kai ka ga mashin din na fa yanzu da kyan shi wallahi. Nawa ka siyo wannan mashin? Kai ha ba mana 250 lokacin kai wannan shekara shi nawa? Shekara kuma? Wata shekara kuma? Ina ma maganar satin shi daya. Ko sisi ban fara ajiye ba hawa nake. Yanzu ma wani. Amma ba kai kake hawa ba. A'a, wani direba na samu yanzu za ka gan shi a to. Wallahi ina ta neman shi na ma buga mai waya ya ce gashi na zuwa. Yanzu zai zo ya kai ni? Wani shiri. San ina zai kai ni fa? Ina zai kai ka ne? Can Karman Jafa zai kai ni. Karman ja inda aka ja ka ɗora auren tasu uke nan. Yawwa To ai to ba matsala in yazo sai ka ai duk gida ne. To ba matsala. Ai ba matsala ya ake ciki ne. Kai wallahi tallahi kai din nan. Wakina Allah salamu alaikum. Naga hamma himma kake so. To ga mashi nan. Shine wannan? Shine wannan. Hanya wannan zai iya kai ni. Wallahi zai kai ka. Dai kawai ka san kan wani irin kai ne da shi. Ai na ga alamun kamar dan an ce in dai na ne fara neman kuɗi zan sai. Za ka saki? A za ma haɗa na aure da ɗan wani. Ka gani? Abu ne mai kyau. A wannan kai mai hankali. Kaga bacin kuɗi mu za mu samu lada. Ai aiki ne na samun lada wannan dai ka ɗauki mashin ka bashi je kuma kaga ya iya. Anya kuwa. To ai dai sai an gwada akan sun na ƙwarai. Shi ka san me? Yanzu duk da abin da zai kaga wannan na gida ne. Za ka kai shi wannan gida ne. Yawwa. Abokina ne wannan tare muka yi makaranta da shi. To ka kai shi da Allah in ka kai shi na gida ne yanzu abin da zai faru. Ka ɗauke shi ka kai shi da Allah ka ga mashin ɗin na sabo ne. Kar ka mu wasa duka satsin shi daya. Kar ka wasa. A'a kai kar ka mu wasa kar ka. Ai na gida ba zan karɓo aiki. Yawwa. Ai amma ba za a karɓi kuɗin na gida ba. Hau mu je. Tafi. Wannan zai iya kuwa na ka ga bugu daya? Bugu daya fa. Yawwa. Da Allah ya mana da hankali fa da Allah. Bin mashin sati shi ne fa. Ko sisi bin ajali ba. A sauka lafiya na gida ne ka baga shi kudin sa. Sauka lafiya. Da Allah sa kai mashin. Nan kai ma ka zo gida ne? Na gida ne. Kai ka zo gida? To ai ni mai babur din ya ce in dai na gida ne ka in ba da karɓi kuɗin yawwa. Ka bar kuɗin ka tun da na gida ne. Na gida ne. Ai na gida ha ba ai wanda yake karɓar kuɗin gida na gida ba shi da mutunci. Ka san komai mutunci rayuwar nan gaba ake ji. Yawwa. Malam nawa ne kudin ka? Shin ba gida ba na gida bane ba kai? Gidana nan. Oke. Ka ce kai ma na gida ne. Yawwa, ai mun ka san abin nan ba ma karɓar kuɗin na gida. Ba ma karɓar kuɗin na gida haka muke. Yanzu me babur din ni he da ya gaya mun ya ce kar ka karɓi kuɗin na gida. Kawo kon in ina so a zauna lafiya ka in karɓi kuɗin na gida. Yawwa, ai mutunci ne abu. Yawwa, ka kawai normal na tashi ke. Dan magariya kuka ce ko? Wannan dai lafiya yau muka yau sati guda amma har yanzu bai kawo ba kuma kwana 5 muka da shi yanzu gashi nan sati guda kuma kwana 5 fa aka da shi to gaskiya wannan ba matsala ma ina kuɗaɗe zai kawo mun sosai me wani abin damuwa ai kawai jira zan yana kawo mu kuɗi ni an samu kuɗi da mashi dana ba aje mai ko sisi ba yawa ka dawo kenan kai ai kun ga ta zama ba zauna zauna yi ne ai ba zan zama
A'a zauna a'a ba zama Zauna zan ba. Ai tsaya maka gani. Ai na fasa wannan zauna da Allah tsaya da Allah da Allah. Haba ya ya ne da Allah. Haba ina ma magana kana wani dan matsayin manzan in shiru da Allah da. To. Ya naga ka turo mashin din. magana gaskiya Yawwa. Ka zubo mu. kaga ranar farko da zan fita da kai mun full tanki Lama. ka cika mun wata jarka ka ce maganin ko da wata ran baka da kuɗi sai a tittila mai to wannan yaluwar jarkar wallahi duk ta ƙare Kai. kuma duk Ya ka sha san kuɗi. ni zuwa ne na ɗauke ta na zuba saboda Yawwa. ka in zo in takura ma in ce ka ban kuɗin Ai haka ake yi da mu. saboda gaskiya magana gaskiya Kai. wannan na gidan da ka ce a ɗauka Yawwa. wallahi bayan shi in ba na gida ne ta ɗauka wallahi Ba. Wai yanzu to ya magana kuɗaɗe gaga na buɗe buhu ka zubo min kuɗaɗe za ka zo ka zo. wallahi tun daga ranar har zuwa yau sati ɗaya Eh. wallahi duk wanda na ɗauka na kai sai ya ce shi wallahi na gida ne Shi na gida kuma ne. ni na bi umarninka ne wallahi na gida nake ta ɗauka har yau wallahi ko abinci kai wallahi yunwa ma nake ji wallahi ko abinci ma ban ci ba To duk na billahi gida na lazi za ka ɗauka ci ubanka. Na gida. na gida ba kai ka ce ka a ɗau na gida ba Yanzu ina magana kuɗi dai yanzu. wallahi ko biyar babu yanzu yunwa ma nake ji wallahi yanzu yana ka ji jikina ba No.